Turƙash, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau dai take sallah domin ina masu sauraron waƙoƙin shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy. To ga dama ta faɗo hannunku har ɗaki. Wayarka kawai za ka buɗe domin samun fitattun waƙoƙi ƙayatattu na musamman wanda shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya wallafa a shekara ta 2026. Kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun waƙoƙi na musamman wanda shahararren mawaƙi fitacce wato Auta MG Boy ya wallafa a wannan shekara ta 2026. Wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke da hazaƙa da ƙoƙari wajen kawo wato waƙoƙi na musamman domin farantawa dukkanin al'umma masu sauraron su a kowane irin lokaci. Waɗansu suna cewa mawaƙan yanzu ba sa fitar da waƙoƙi domin cika albam na shekara, to amma yau dai gatai. Idan ma ba haka ba ne, za ku iya rubuta wato Auta MG Boy domin samun waƙoƙin Auta MG Boy kusa Auta MG Boy 2026 album, za ku iya samun fitattun waƙoƙinsa na musamman. Amma kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun waƙoƙi na musamman na Auta MG Boy, za ku iya danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora manhajar ma za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin duniya. Kada ku manta wannan waƙa wannan tasha mai suna yaren Hausa ta ɗau wato jimirin muku dukkanin wasu rahotanni wato na musamman game da waɗannan fitattun mawaƙa na wannan zamani. Sannan za ta dinga kawo muku waƙoƙinsu da rahotanni game da dukkanin labarai akan abubuwan da suke tafiya akan waƙa da kuma labari game da mawaƙi. Saboda kama sauraro ku kasance da wannan tasha a kowane lokaci domin wayar da kanku a kowane lokaci. Kada ku manta masu sauraro, idan bidiyon mu ya burge ku daure ku danna mana like sannan ku danna mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin wasu rahotanni da kuma waƙoƙin fitattun mawaƙa na wannan zamani. Masu sauraro, kamar yadda muka ce muku, wannan mawaƙi wato Auta MG Boy ya saki waƙoƙi na musamman a wannan shekara ta 2026. Kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun su. To yanzu za ku ji irin waƙoƙin da wannan shahararren mawaƙi ya saki na wannan shekara, saboda haka ku saurari wannan shiri namu domin za mu yi muku ɗanɗanon gishiri domin tauna muku aya da sukari. Wannan mawaƙi tabbas ya cancanci janjina bisa irin gudunmuwar da ya bayar a irin salon da kuma ya bayar a waƙoƙinsa na musamman. Yanzu haka muna kan hanyar sa muku waƙoƙin wannan fitaccen mawaƙi domin ɗanɗana muku gishiri ku ji tas ɗinsa, ko kuma in ce domin ɗanɗana muku sukari domin ku ji tas ɗinsa. Wannan mawaƙi kamar yadda muka gaya muku a baya ya kasance ɗaya ne tamkar da dubu, domin zamaninsa daban ne da irin na mawaƙan da suke zamani a kowane irin zamani, saboda haka shi ɗaukakarsa ta musamman ce. Domin haka masu sauraro ku kasance domin jin wannan waƙoƙin da za mu ɗora muku na wannan mawaƙi wato Auta MG Boy, sai ku yi tsam ku tsara daram domin ji. Da fatan kuna tare da mu domin sauraron irin waƙoƙin da muka zo muku da su da kuma irin gudunmawar da wannan shahararren mawaƙi ya bayar a cikin waƙoƙinsa. Saboda haka masu sauraro ku kasance domin jin waɗannan